Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amin, amin. Allah shi taimake ka. A shanana? Allah shi taimake ka. To. Dan ka dade ina can aka ce min ka ce kana bidata. Dama. Na ni ce bari in yi goga in tawaye saboda kiran kumanya ba a wargi da shi. Ai ka kuru da ban sa hwadawa sun ka taho min da kai ba. Matakka ta kawo min ƙararka. Shi ne sa ni ce ta tsaya sai ka taho a yi gabanka. Kina ina? Kina ina? Taho, taho. Tsaya da nan. Ga ta nan kuma ga ka. Saboda haka yi min bayani dalla-dalla gaba nan yarkin ka yi min ɗan. Baba, wanga da ka gani. Wai dan ɗaya ya dawo gida ya cimma ban dafa abinci ya baba. Gani ina jin yunwa ni ce ta so min dan indomi da kwai da dan naman kaza haka da yan madara in sha in kwanta. Ka in kwanta da yunwa. Wai shi na ɗaya aza mini faɗa wai ni kuma shi na da tafowa ta ni kawo ƙara inda ke. Yanke so miki? Yanke sawo mini ko baba. Haka an gari. Gaskiya na inda wannan wallahi gaskiya ne. To me ya hujjaka? To ran kai dade. Na farko ba ta rasa ci ba ta rasa sha ba gidana. Akwai abinci, akwai gumi, akwai gari, duk abin da ka sani na kamiya babu abin da babu daki. Koma da can, koma da can. Kana mace ne. Allah shi taimake ka ai hankuri ran kai dade, ai hankuri. Kai yanzu mu baka ɗaya haka lui jiki duk madara. Ita za ta same ka ƙato da kai. Ta girka ma abinci ka zauna ka ci. To bari in faɗa maka gaskiya al'amari. Daga farko dai sai ka sake ta. Sai da sake ta. Dolen ka. Bayan ka sake ta za a yi ma bulala 250. Bayan bulala 250 za mu ɗaura ka ga jakkai su ja ka girgir garin ga sai kowa ya gama ganin ka sai kamannuka sun canza. Sannan mu kawo ka a ɗaure ka sama a rataye ka ba mu bari ka mutu kuma ba mu sauke ka mu sa yara su yi ma jihon mangoro. Katon banza katon ne. Gara a kashe ni a huta ko kuma in kashe kaina ne. Ka kashe kanka? To ko ka kashe kanka sai mu hukunta ka. Danna subscribe, ku danna alaman kararrawa domin sanar da ku ingantattun bidiyoyinmu masu ilmantarwa.